السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. تو الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تزانت كابوس كونسا تبي نتيوم بالي نتيوم بالي كي نحنيو كتبورا إن شاء الله وربي. concern Muslim Youth Association North Estrogen Mampurgu Dabongu Zaba Antetabli Zongutin Sa Ambiya Nyongni Sokam Nusokam Asanza Dema Bunda Andema Dabisi Nadema Afadema Shehu Dema Sokam Nusokam Sokur Bisi Nutum Bahama Dema Tena Dema Sokam Nusokam concern Muslim Association Zantrapoma Nama Kagahrunumbu Nia Nia Chana Gorshaka Nya Rahma Nya Al-Hayro Gori gorshaata da annabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam wa yalti nirin na alhairi na annabi gola buyiyi butata bu pipia bu kokorga bu tusa yezobna awa wa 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 tunta da na unda dinsha kanya wa hatashimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu tukanta man kataba na unda dinma kar wanna kai man ngama biya ki zangi sosan da sun yuta siro ma nama insha Allah rabbi tin yalaban tasrif ce na sakam yumukam kurga wa imya zan hal na kurbiya a ce na enti zumni Allah ta'ala wa alihi wa sallam ya nan ballor gurpuni da brizo ko nan na alhairi din ya sara malugo din ya ibada din ya askare nan nan ya nan sun on nogra buyi bu pipia bu kokorga bu tuturi to concern Muslim Youth Association mampurgu da bangu nanungu zaba'a boku yarwa incente ba sokam no sokam anya zungu tsla punama sokam pengum manga ko songsim be yunata shiro ma punama nama bismillahirrahmanirrahim alif lam mim الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق لا سر حق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا أئمة الشيء اهدنا لنا بهذا المهدر وادع نبي بالنظر تعطي لنا بالزبر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم وبعد أمة الإسلام أمة غير الغلام أمة الغيبة أحييكم بتحية الإسلام التي مبدأها سلام ووسطها رحمة وآخرها بركة يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولله الحمد تبعنا ونفتح لنا نعود نتقتل نعود نتنمو تسسوما سجلن دول قرمو النبي موسى عليه الصلاة والسلام من فرعون ومن النبي هارون عليه الصلاة والسلام نعود من لا تنبا نتنتري zancina fir'auna salim to bayan wannan tsaranan wancin tuntari wa annabi haruna alayhi salatu wassalam domin na wanta da annabi musa tuntari ka annabi musa sona wani lutumu mabima tuntari wani annabi haruna kan wannan dola da ne chaka umar suhba da ne chaka tuntari ma usubima ka tuntari ma tasi to ban fa fir'auna sanda ya da sai yana ayati na sinani nan fa na fir'auna sanaka fir'auna kosuwa wa ma ay qala faman rabbuma ya musa a'udhu billahi minash shaytanir rajim الله أكبر قال فما بال القرون المنذرين
الصلاة والسلام لدم هو النبي هارون عليه الصلاة والسلام يا إنا سوكا يسو ورن فرعون ونك مكيين الله مكيين مصوين الله النبابا النبي موسى النبي هارون يا إنا النبابا سوكا يسو ورن فرعون سي فرعون يتنبي يسو قال من ربكما يا موسى wanene ubangidinku ku biyun ga kai da dan uwanka annabi haruna wanene ubangidinku nan da kuke maganar shi sai ta annabi musa numa biya annabi haruna alayhi salatu wassalam ban ba na fir'auna salima yaduni inna kad wayya ilaina la natataranan tumtuna la nataran tutwayi أنتم تنا بنستيا أن عذابا نمنا ون عذابا كان نلتبت على من كذب ونجيه ونا ون ككيس ونا ون النبا ونما كبا أمان نمالك تنا ون عذابا نتبت نلالت نزبت والله كبا أمان نمالك نا ون عذابا نتبت نلالت نزبت كذلك سعنا فرعون موسى أن موسى قال من ربكما يا موسى يعني النبي موسى عليه الصلاة والسلام وليني أبنجد الناو إنه أن يعني موسى منين يكتب ماما فيا الهولى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى ربنا وبنيزم الذي سين ونن يجي اعطى كل شيء خلقا يخلق دكان حنتا وبنيزم شيني مخلج كومي دا قوة شيني يخلج كومي كما يديتا يديتا دك حنتا يديتا شي دا حنتا دايمي يا خلج متوم يا خلج متوم شي يديتا متوم متوم ينا ايه صورة ya tashi yayi tabiya ya zace abinci ya ci da hannu shi kuma ya halice dabba kamar irin su sa da irin su tunciya su kuma za su yi tabiya ba su da abin zama su zauna sannan kuma ba su ya ci abinci da hannu Allah ya daidaita halittarsu ne da yanda ya halice su to ne nan yaka dinya na da tsana wanyane dinya na Allah musamman yado rabbuna tarannu maya allazi wani yaddu masa nasa a'ta kullu shay'in khalqahu wannan mushirqa wannan mushirqa sannan yasa wani yaddu masa mai yana mushirqa nasa unnam din dede din nama wasu ashi unnam la da da kada wajin turan namu dai da kusinta da kan zuwa ka cinna kamar nusin dina kana mun kwabu ku kan wajin tsara kace da nuba ya abana shi uya dibun dir ku ummalla wonore su tattun nan dina wannan namu shi kan nan din sasu da naman wajin shi wa hada wannan lajin wannan balsa na wani kudar sun muje wala fama النبي موسى كده فرعون بولا عند موسى عليه الصلاة والسلام
فما بال القرون الاولى ان باوا الامه شيبه بان الله كما ان نبو نيربا ان نبلو تنيربا ان نبو ان نبو نيربا ان نفسو نيربا ان نفسو نيربا ان بان قالون غانبا بامون يتا نغلا ولا ان نبو ستو ارو ربو بام يتا كوم بورو مالا ان نبو سان قال النفس يا شادبا ان نبو ستو ارو ربو سبي يتا كوم بورو مالا ان نبو سان قال النبي يا شادبا ke annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ga ya mai din ya annabi Musa wan yalo qala Allah zai yi da su wannan ilimi yana wurin Allah ne fi kitabil mubin a cikin lauhin mahfuz la yadillu rabbi ubangijina baya bata wala yansa kuma ubangijina baya bantuwa dan yana ba kuma yana ilimi ayin da rabbi yin goma ba go shawa kan ban sun da lanna na tatara su fi kitabil mubin من باللوح المحفوظ لا يدل ربي عندما ما ونزم برقي بيشير بسعر ولا ينسى ومن قد سوى التمر وهو كنت بلو النانة تعالى سعر مجي والذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا نعم kunan cika bumbulan bulcin bandiyan ba
awo masa wanna wanda ta tabbata o iko tare zan wani sassa ko musamman da fa ahraja bihi fa ahrajina bihi ka koma na yi sai gumbulatin banin yawo suna ta ka wanna ta suma ta za gushe da kam tumunta ta nuna ta banci dama ka aza sayyidna nitishe sa an yatti wala أن يتاسي أن ينارب أن يسغل أن يقيا أن يبود أن يتبير كأذى سبونا أزواجا كأذى أن يدبن فؤبا معنى أزواجا وخلقناكم أزواجا نعلم نعمنا وشيخ الرساء بنائي والفجر والليالي الأصل والشفعي والوتر تو أزواجا إيقوا عربهم ونقوني إن يكتي ما سيسي كأني أولنا كأسي سبونا ka ashe sai din da kun kabu wannan ka ashe sai kun gudun da kun ka ashe sai wannan ka ashe bu wannan wannan mutara da wannan daga min annabati sayyidun ulama kunna shata ka abya kuwa a tabbi ai gwara ti kam za sa fari ya lagre ti kam za sa fari ya lagre ku an ka wanda da sa ai burka wanda ma ka wannan mai bule ike da ka so ganin ya gire ka saka ka so ganin ya gire amma ace wani ace nan bishi ka wannan wadin nan wanye mun fela ka zo wadin nan fasa nyara na ka fara yana green ka tanga ka fara ya green tanga mai wani kan warka ka wala ba ya green ka nyara ma warka ka ti wala ba ya fasa wala ka sokta ne ka fara ya green ka kan wala ka wala ba ya bunyelo na ulma من النبات شتى بمبنا أم بمبنا بمبنا أم بمبنا أببم بليني أبلا كوكوا شنكافا بري تيا بري إري إري أكنو مجدراتو قولوا وراءوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى أتكبير شاء الله يتكونوا كتشي she kuma ku yi kiwon dabbobinku ku ci wannan irin da ya shiro daga ban kasan nan ku da kanku ku ci kuma ku yi kiwon dabbobinku inna fi zalika a cikin wayannan la'ayatin ayoyin da Allah madaukakin sarki ke gwada muna ayoyi ne na madaukakin sarki liqulil amha zuwa ga wayanda suke da masu hankali masu tunani masu hankali ba ku cikin hankali nan ba na tsaran wannan ma shi ne kai ce kulu ya dinka zuna ti mace ti ya kama kasha ti ya ki a darma nan najin kuna ka abun dirwa ka tabban man zan nan gun dirgun din kasa ka daro mu nan gobsu ta gun kawai ka ba madin ya ala da ka tabo su be ka tabbar mu zukan kulu yatima wa qara an'amakum kazan nan gure mun kawai inna fi zalika la ayatan aw ma za sa ajal ayatan makana wannan ta dana zan nan wasara ti intil bandama ajal ayatan man ta li ulil duha anta nim ku she baban marhan kan zo mafhum muje minha khalaqnakum wa fiha cikin kasan kuma ni Allah zan mai da ku
ومن خالق نخرجكم أشكن كسم كما زم في الدم تعالى الأولى باجين ديان خليتا باعبين ديزي سورة أشكن كسم أتبين ناونا تتعالى ناونا سنوان يرغتن بانك جاك سامي كبنبولا بوتن بان ما أقولي خيانة تتماج كمرم بحرية نقولة بالقوة سو إجلان تقوى بوا وزن آية كمونتونا ينيا tun banda ma kune kayaran yayyina adam bi kamza sa domin tanna kusan namati ya ba da ba so tun da wannan tannan namati ya ba da ba adam bi kamza sa asalin ya tanni na wannan wannan ya abayi inna min sala tanni nuko أبو بشر وليت يا بعدم تنقذ النام كيما
martaban kalma ko mun na manti amma ku she mu ban maran na manti ma asali tannan bi Allah kira ka annabi Muhammad kulan ban sutti ni na dan kam za sa yuzu be na ni nyaman kalbu ya ban maran na ma yinna da dabbal bundir sha nyin dilla ko ma nyala bundir ko mani nyala bundir ko bundir ko ma nyala ti walli bundir ko ma nyala bunde kawe imma kawantri kafu shinkafa tiya ayinni bebelala amun sa sa asali illa tanna tanna ni ya burka ka kanne tibaya to ka banna an sanna lan mani ba kana wannan ce ka bace ni asha yinti ya fi ka ba so ibe ne in ga bene tanna ma in yalla lan mani ma nan da ka dana ni yi ba to itin ya kani di ban ban da da shi ne so ai ma de kabban ya so ai shi ne ba hada bin na wani ya to an na shir bin yan na mu na wani i ko tare ko ne ko shi da kan otto ne be ba da da su mu kam sha da da mu wannan sunnanu aure ko a kana na da tsara nan malaika mani ku tollu fo abdu ammas do am so gani ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa sai da malaika ku malaika ku tantar da wakan yin kuna go na wanda ta sanda na na wani zalan manni ma ku di annabi ga da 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 di ya bahla yori kun di ya bahla yori ibur biya in banya uyan di annabi ga biya shalkinin famil planin kawula kana wayan dinguna binyadi in ya kabilu kan yi kwata mata ira yin wannan wala ka ra'a da biyi ku amana da biyi dorta ma na mu magantu mu yi kutu to wayan da dan da biya malaika ba da fadan ku ne da sa hudu na dobe ku a kana wayan da yaddan biso na ba bi tarma kana wayan da yaddan biso bunda ne be faradana kana wayan su sun da biye su biyo dana kana wayan aljanna ke rabe mun biye ka kana wayan mu ka diyan ka an sa sanna ka bana yi nabi da su ti yi nan da nan mora tun mu ne da tafsir bai na wani mu ba so bani yanye na ban sai da inje ne mun mu so bani ku ji sai da kirki nan ka wani ku ne na wani program na kana nan ta cikin na kan da san ban ni da duniya ni tuddu ce shi da latu ma ko ne shi ya ki ba kura ji ya cikin na kan mallatu ni wani gidan ni kun dirshe shi a ko ne shi ya ki ba kura ji ya idi Allah ya kula ni kun dirshe shi ikula ya kun dirshe shi zukana na ta tara ya tabo min ha khalaqnaqu tamban na mane kaman na wala na ya tamban na mane tan na kan zan na ba wa fi halu idukum tamban na mane kan la yi lafsha wa min khalu yuqu tamban na mane kan la yi shara ya madalla taratan ukhra nan bankin na ka so ba shin bada ya kwanta ya ma qur'an ya tuna iza zilzilat al-ard zilzalaha wa akhrajat al-ard ashqalaha wa qala insanu ma laha yawma idhan tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka qala yawma idhan yasduru an-nas ashtatan li yurakum a'malahu tambanni ni tambanni ta dam ka dam tenuma da kam da tambanni ku ne dan da ka kani na wurin wanda Allah ka kashin za ka kani ka yi da ka ja kama hatta ba yin da kullun kula ka dumu tabali dumi u sa ce la ki mi mun ba se kullu ba za se ce ka na wuni ba ka cetan se la sa se bo da ma ce ka na wuni ba ka cetan ka kallabun da kashi kan da ya se ka to ba shi ka za fa قال الانسان ما لها لان ذلك لا يلزم يقتل يقتل
littafi da bai kace nan lalla da sama na wannan nan duwa su kan tabbata ma na kula ya dace domin wannan ta hisabi tana bai mutu mu je kula wala qala raina ayoyi guda goma sha fa kazzaba shi fir'auna ya karyata wa aba ya kidi annabana da tsara yaliya wala kad wallahi hakika yal magni hakika yal magni arainahu ayatina kullaha ai wallahi lakad basarna fir'auna بالمعجزات الدالة على نبوة موسى من الأصفى يا لمن تقول فرعون تآية ما فرعون أن موسى جنا فرعون سالي أول سنة ونوال معجزة سنتونا نمنك أن موسى ديس أنت في الجبل فرعون سالنا كفرعون سديس أنت بكلم أن موسى جنا نوفتوني ونلا عن نبي له كل كلها أساسا kabane ayala ayi ni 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 tiyanai mujida ni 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 tiyanai annan musa dan jala be kude unura be kude tepun kan mangare sul se tun garo kude annan musa na utu mujida ku zanta bi dawra sare ki dauna batukun ya radio kaba ko nyurum zanye shi kaba ton ba annan musa sunna wuri kuyi wal siti tunan imanin injini ka annabi Musa sona wani ka babu shiman koma da badan dunama koma za annabi jima ka ala laban yakko ka baki su biya sa ka nauna ta tada tula da hamba ni budoya ka yar kan na sanya budoya ku yayi nori ni tuwa sa budoya ni kirin kenan ka rin ya fitinan ta ba yar kan ba ku toshi ni budoya ko ba da fade ka ala zamba annabi Musa alayhi salatu wassalam ya annabi Musa fatin bashi كان موسى لا سونا وني كنا ونفول لا فولا يبا ناون دالا ندهان با في الأولى نونجير با ني كورا ميجينا بوبيا كبابا با ننجينا بوني كبابا زنبا أن موسى كورا سونا ونفوا أكتشتتي يبغني وكنا نزابا بطيني يبغني annan kan bangana da tayar ne wanda kada hakika yarman ne araina hu ayatina tisin zantun mu ji sadama an tutsu musul kallam annan musa unyila annabi zanna wa safir aula fa kazzaba ka fi aula ki sa ala wa aba kaza su muje wala jitana lin khurijana min ardina bisihrika شفرعون ايغا مع النبي موسى عليه الصلاه والسلام قال شفرعون يجي اجي تنا شي كنزو مني دكاي دا دان وكا هارونا لنقول لتخرج لنا وفتت دم من ارضنا اجيكن قسم من دا غريم بسيرك دبارونك نسهرنك يا موسى يا كين موسى وين قال عنهم فرعون يعني أجيتنا شنجني ما بما كانت سانا لتخرجنا ليسدي من أرضنا تنبا شاكا جتن شاكا جتن جنن كي يسدقني بسيرك ليسيرني يدبو دبو دمان يدبار ديني يا موسى يا أم موسى ويلو لا كيلو لا ولنأتينك بسحر فيجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكان السوء التكبير الله أكبر شيء فرعون يا جماعة النبي موسى
to mu ma mun zo maka da irin su ko wanda ya fi irin naka da mu ma mun zo maka da shi tunda kana gwadawa shine da abin da kake yin naka mai da sandanka macijin nan shine annabtar kanna to mu ma mun zo maka da wanda ya fi irin naka annabi Musa dinya fara wani da annabi Musa falamma atainaka falanna'tiyannaka tira Musa tira Fir'auna ibishi ne zanga da kalle mu ba ku kimar wasu ta ga annabtar yare kafu alinna ka kalle bre kan ya hada in yasra ki zan yi wasu ta ga annabi yi to tabbadai shi bunshe su an gami da kimar inda ke sa nake wannan bolan da dalba bi mislihi an ban wannan an wa mata ban wannan la hadir ban ban mi aka ban nan aka faj'al bainana wa bainaka mawida dizuga cika manyi ne san alƙawarin dole ta yin su kan ba dafsarin tadi ti yalla an da ya kunta ba ti mu kunta ba dabo dabo ma ba dafsarin ta ba dafsarin ta yin ki kulin sha ta ka kulin sha ka ta zalla dafsarin dafsarin ma ne in wusu ta ba ti ma mawidan alƙawarin ka ta sanka la nukhlifuhu na'am tinni ni ba da dafsar ma tabiyan balge to kullum yana wala anta ibadan mulkin dafsar ma ibadan yana mafhum makanan siwa anti yadda ai ka dafsar ta baki yadda ai take da dubi take da dare ki so za da dalila ki ba da alqaul ma dafsar shi tin yalla in ba wulshi ti ma ki ban mara ta kamar tima din shi dago dago da nata wani iya tattala iya da annabi ne iya tattala da wani tumi sa'an in tumti in tumi ta sa'an ni da bara biri yin nan da shi su ba ta babi an zugo ta balan da annabi biyar ba ka tunyin da fata ba won ta sanar ta zugo ta yadda sa ba ya sa dala ta don da fa na yi sadduci na lafiya ta tuto ne kafiya ta so da makuri na wannan ta fata annabi da barka صلي وصلى الله ربي ثم صلي على رسوله الكرام والأنبياء في القنوز من الجميل كسبي
لبون شيل تنزل سوري تلعصي حرامو شيسن سوري بمشي ما بين بعرضك يكون لا حرامو حرامو زلا بقوم بيل زلا شيء ما بيني بدل شيء من يل نقدر ما ناولي دول شيء ما يل نقدر شيء على كيارا إن أنا ناول دان تيلا كي تكاد يقول كي يلا كتبي بعرضك زال يدا دمون تني يدي شيء بدينا عليك شيء سوسي سبحان الله نعم نقدر ما حرام وسيا كبر بدر تنقل حرام وسيا لا على أساسي تنقل حلال وسيا لا على أساسي تلا على أساس سوسي سبحان تو نتلا على أساس أن دمتو أن يتدل أمانة أن يتدل سؤال شيء أن يتفعل نيربا لا سبايا مرا سؤال مايا في كلوجي تأدك تنن تنن من الجمع كسب زي ارزك كركر قولي نكر كركر انت امطال على قدما ابو يرا كاي نكرا كيا فوا قدم من دودو ندير سما ده باوت يولا الى بلاي نسا باوت انت يمرك ككيت ييراو بنت سنين ينا ككيرا ايديراو بنت سنين ينا ككيرا ايبيديراو بنت سنين ينا ككيرا مي وما حزنا أبين وما أخذناه دعبنا مكركة دحنا يمو نهلالي كو هرامو نجن عمانا كو كونا جوتمو تاني أبين تلا عن ونشيسي تلا نزم تنوسو انت ونشيسي كرنجا لحلالي دي حرامو دي عمانا من هل دنيا حرامو والهرمي ندنيا حرامو من هل دنيا حلسي والهرمي ندنيا حرامو كتلاسا إسابو بس فيه تغذابو أو أسابو بيبسا ننتغذابا في زواتي تنهينا فو تنهينا ولا مفهوم مجد ونترك كل تابوت وتات يوزغ في البلين وفي تركو منبر كل تابوت دكان ادكوكين da muka tattara cikin daji mabu da abin da ke cikin addakokin nan akwatin da muka boye cikin dakuna da abin da cikin nan garan raba fi banina a cikin ayyan mu maza wa fi banati da cikin ayyan mu mata nawo yana tunna da asubuce an abaita tunna da hakun sheshe عندك شيء سوات توريني كأني اللي غير عندك كذبا إني سمع عندك كذبا إني نيم سوت عندك كذبا نادت تعالى سوت الأحبار يا نتنجم أشخاص نساء ما سات القرآن بقرآن تبيسي تبديبسي كقرآن تتبيموس جمال ملك كجاء كبس القرآن تبديبسي كقرآن تتبيموس شو أفهم سنتني نتن نعمل بشير ما تبنغ ما كدما تبذن نعمل لا هيرا مزن نعمل الهيرا تبتمنغ مزن نعمل سوغا تبتمنغ كذن نعمل برنا تبتمنغ ناون سنزن أسر يوى ما يتبع الهيام لما ناون يتكتر أن نبوح من الله فالله تيا دول سيلا لا ناون زمتنا فنن أتو إشيلا ناون شنو بيامتين دمون نديدي ناون زن نيزان أن نبدا بركة dan addu'a tilan babban program kuma na malamu sabani na mutum mustajaba ila ta da wajen mun babban program sale na mutum ala fa mun bilali na wanda mun jo bare na wannan ayyukan barkan nan jama'a muni wani mutum na ba da wani mutum baba da wani ballan bayin ne annab da albaraka goyi shi da bangu da kariya alkhairi na wannan mallan tana bangar shi da nawo kuma insha Allah wa tarafiya ta tankanta ta tabila wa kuli تفسيره ما هو يدنا ما كنت تتنا بشيء كأننا ما نقولنا ونا البركان نقولنا البركان ونا ونا ما ولا ما هو تبي أنا ولا نقول شغلة شغلة تونا هذا تبي تامو ما بركنا هلا تبي نجري نقولي ما نموس ما وصولا سدا نقولنا عن البركة نقولنا تبي تسوى نبغى ما تدا البركة تبغى تدا البركة ونما ما ونما وأفنما نقول تبغى مستجاب
dadi malama e ba sutar malama ka ga kafin wani zaman ko ne jala nana ado ado ai nan e aku fadu dawon malumuna mutu dawon ce ga tun wannan ma ba kake wani uba shi dr mahmud bawna dawon tun ba duk sun dawon tun ba duk sun dawon ce ga banyan mun ga tun wannan ma dawon ce ga kai gaba ku yalan yan ba nan muhammad dadi malama ni ya suma shi sallan duwa sai ce ga nan fa alman bangar gobe shi sai ga nan muna nuɗu ce annabi muhammad dadi malama katiyar zan ka sushi kan wa kanyala kai kyauta ba zo katiyar sushi ka duniya da bangar da musulun da ba dukkan nan tunana wuri ina wutar tuna sara tabangan lawa america vice president chenna ka uniyatin yala batim sura ka dogo tuwa dogo tuwa ko tuwa ka dogo duka na wuri dukkan nan tunan kamni ya ka kore na wuri da ku mun fitan banza ya na wuri mun kamni ya ka na wuri tuwa nasara mun kamti ya sabbe ka na wuri yi mun sa musulun da gubarka na da gubarka a sore da gubarka nin bugun ban ni kamza su gubarka fa dimu faka do dimu tocha daba goba markan je ne be san ce da falme ta gana tana mun da duwa yala na wani mun mari ko mun kamza sa duwa ka duwa ne na mun mun di mu futta amin lokaci yar ka babban ni da afadama ba shi duru ne ba shi ashir ne ba ba barka kan kan da sa tun mun yayin yana sana ba to mun kamza sa da ka zo na wani fi go ne bugu ke tun mun lokaci ya tiya labari so kan mun ba addu'a dukun min ka kunya nasara ka kunya nasara zo na wani da ka zalaga na wani da ka zalaga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yar kan musulunci mun be shi na wani da ka yanyan ka na wani da ka yanyan ka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na wani da zo sun na wani musulunci na wani sun ka fa musulunci na wani sun ka fa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam atina na addu'a ta wasu sai association wasu din ba ka afadama ka executive dima tina na addu'a ta ba sai musulunci association na wani kai insha Allah kan mun furu amfani fa na wani ka ga na wani ka ga mani yesu na mun fa ma cameraman na insha Allah bukatan malam aswan ayyifa na wani ma ne yesu ma shi sun wanda su to na wani ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ntv tina na addu'a ta ba da mutta habatu na ba ku sun ba na wani da su banya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam so na wani so to annabi barka Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah ربنا سلمنا ورسلنا وإن تغفلنا وترحمنا لنكون من الخاسرين وتفتم به لما جاء يا هؤلاء لما أكبر ذلك يا هؤلاء إن شاء الله اللهم أن نبغاتهم اللهم أن نبغاتهم توجه نعود أحماكم نعود تمون نصرا وبيس نعود نبغات أزياء دماء دماء نفسة دماء تبا دماء ذاتشب تبا أدو أن تبا نعود تبا رسول اللهم أن نبغات دماء تبا تبا نجد التفسير مع الحق دماء نعود أن نبغات نعود أن نبغات وديا دماء نعود yishi na umma da bantu da umma bantu annabi da barka kan kan mu da tambayar ta bace nan mun gaba ta ba hukun ta ba amfani zakira da nan nan kai yin girma ki bar mu da kullu ma fa inna da hamdu na mun tare da banada so ti fam na ta jama mu kan da sanar ka sai ka ba in tv insha Allah ta bu sun sun in ya namba da ma ka faya ya sun ma ka ba ku ka ba ce mu ya sun ma man furse yin da usulun man furse ya ma ku ba ce mu na wannan da tafatari annabi da albaraka da zai ta da kace ba ba ku ba da addu'a ba da Thank you.
فسبحان الله.